ko kuma na tashin hankali a cikin gida, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya ke cewa mutane sama da 10 sun rasa rayukansu sanadiyar wani hari da 'yan bindiga suka kai a cikin daren jiya zuwa safiyar yau a garin Kuryar Madaru. An kuma ce maharan sun yi awon gaba da dabbobi tare da ƙona motoci. Wannan lamari dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu jama'ar a yankin Bakura ke cewa sun fara samun sa'ida game da lamarin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya aiko mana daga Abuja. Wannan hari dai na ɗaya daga cikin hare-hare na bayan nan da suka faru a wasu ɓangarori na jihar ta Zamfara. Wani mazaunin garin na Kuryar Madoro da ya ƙetare rijiya da harimcen ido, da yanzu haka yake a garin Gusau, ya muni ƙarin bayani. Abin da ke faruwa misalin karfe 11:30 sun ka shiga a cikin garin kawai daga zuwan su sun ka buɗe wuta kawai sun ka zo sun ka ta koran mutane suna shiga gida suna ɗaukar dasashe ko ka ba su kuɗi ko waya in baka ba za su halbe ka ne su ƙara gaba wani gida sun zo da ne su zo su mutane rabalin ne a cikin gari ne kawai sun lalace dai mutane na karamci za su kai kusan kwara 100 da waɗanda mai shiga garin nan dan mai ci ma dai ga iyaka su duk wata fanta yanga za ka yi doka ruga sun zo sun aje nasu barayi abokansu sun tare ba inga za ka je ka ruga da gudu. Gaskiya karamci dai za a samu mutum kusan 14 wanda ni na gani wanda sun ka kashi ko neman mota an kone ta abokina sannan an zo ga gida ne akwai kananan motoci na hawa gidan mota ta kai kwara da sun kone ta. Bayan sun kona waɗannan kuma sun ka gurgusa gaba sun ka je wani gida ne mai gidan ya aje motar shi bakin gida ne sun ka kone motar shi sun ka kone gidan shi. To kowane irin hali ake ciki a lokacin da ya baro wannan gari na Kuryar Madoro sai ya ce. Yanzu daga halin da ake ciki sai da na gudu na kubuta ni zo nan ne a gwarin Gusau zan zo in gaya mai gida na ga abin da ke faruwa na baro a zama nan za a zo a yi zana'izar su sai ake cewa ga sunan sun dawo ba za su bari a yi zana'izar su ba. To sai mutane da ƙara tsorata an karu ga da gudu ni ma ga wannan lokacin ne sai ne tun baro garin. Da na tuntuɓi hukumar tsaro na 'yan sandan Najeriya a jihar ta Zamfara sun tabbatar min da faruwar lamarin wanda kuma suka ce da suka tura ƙarin jami'an tsaron 'yan sanda a garin. A garin Tsafe kuma jama'a na cewa ba su iya zuwa gona ibar cimaka da suka noma. Sabil da barazanar da rayukansu ke fuskanta daga 'yan bindiga barayin shanu. Sai dai wasu mazauna garin Bakura na cewa sun fara samun sa'ida kan lamarin hare-haren kamar yadda wani mazaunin garin da yanzu haka a yau da safe ya isa a garin Sokoto ya shaida mani. Lokacin da barayi sun ka sha mana kai da kashin mutane da ɗaukar mutane sai mai girma gwamna ya ɗauki mataki a kan tura mana jami'an tsaro sun ka ɗauki mataki a kan waɗannan barayin kuma mun ka samu sauki an tura jami'an tsaro an kore su sun wace mutane har sun har koma gidajensu 'yan ƙauyuka. Nan da kwana nawa kenan mutane suka har koma gidajensu? Nan da kwana 2 ma mutane sun har koma gidajensu. Wace rana ta kamaimai? Rana Attanin. 'Yan ƙauyukan namu sun har koma gidajensu waɗannan bar gidajensu sun har koma gidajensu. To kai me yasa baka koma gida ba? Yanzu na shigo Sokoto ne. Gudun hijira kake yi a Sokoto? A'a ba gudun hijira na zai zo ne in wani aiki ne in koma. Yanzu ɗan ta kwanciyar hankali ta da wannan yanki na Bakura? An samu kwanciyar hankali yanzu da mutanen ƙauyukan na wurin sun kai gudun hijira zuwa Bakura kuma sun har koma gidajen su. Matakin da mai girma kuma ne ɗauka. Kamar wani irin jami'an tsaro ne aka kai muku can wajen? An kai mana sojoji da mobile da sauran 'yan sanda suna aiki ƙauyuka. Sun yi kamar kwana nawa suna nan aiki? Sun kusan sati ɗaya suna wannan aiki. To su kama akwai mutanen da suka kama koko sun dai kori mutane ne? Awo an kama wasu mutane wanda aka tsammanin barayu ne kuma wasu an kawai da su. To baka ga wasu cewa ga magana da kake ta siyasa ce wakila ba haka wannan bane kake faɗa haka? Ba magana siyasa wannan magana da kaji na gaya ma gaskiya ta nika gaya ma kuma ko wani aka tambaya zai faɗi haka. Lamarin hare-hare a yankin arewa maso yammacin Najeriya ya kasance tamkar yanayin da ke ƙara sabulun wanzame wato yau da gobe. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya. Na hankulan a Najeriya, ƙungiyar